afayan tutayen faɗin gwada mawal na ga kuraye a nadojinanku ba laifi ba ne don kaga sanda ka tafi 'yan kura amma laifi ne ka ganni ka turje ba ka zuba ba. Ai sanda kakai tunanin don ka tsallake wasu tarkuna na a baya, wannan ƙananan tarko ne, gaba da gaba ne dama ba mu taɓa yi da kai ba. Gashi mun yi gaba da gaban kuma ban ga kana murna ba. Ba za ka taɓa ganin murna a fuskata ba ko farin ciki. Idan kana so ga murna a fuskata ka nuna min inda Amira take in je in ɗauko ta. Shine za ga farin ciki a fuskata, amma ba a nan ba. Idan ka ga inda Amira take to shine zai sa in yafe ma, in kyale kan fasa kashe ka, zan kyale ka kai rayuwarka a duniya. Duk lokacin da ka ambaci sunan Amira zuciyata